Bismillahirrahmanirrahim. Godiya tabbata ga Allah wanda ya hana bayansa yin mummunan zato ga 'yan uwansu. Na tabbata hakika ba a rubuta da gaskiya sai Allah shi kada yake ba shi da abokin tarayya. Na tabbata hakika shugabanmu musulminmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Ya wuce tsara tabbata a gare shi da alayensa baki daya. Ya kuma bayan Allah mu yi tsoron Allah madaukakin sarki. Ya kuma mu dai wajibi ne a gare mu mu bi dukkanin umarnin da ubangiji Allah ya ce mu yi ko mu nisanci abin da kuma Allah ya ce kar mu aikata. Domin dukkanin ayyukan mu baki daya abin da mutum ya aikata a kansa za a yi masa hisabi kuma sana a ranar lahira a kan wani ayyukan namu a shi ubangiji Allah wato zai mana sakayya a kan abin da aikata. Allah ya sa mu aikata daidai. Idan mutum ya ga alkhairi to alkhairi ya aikata, idan ya ga sharri shi ya aikata. Allah ya kiyashe mu. Sai da idan mutum ya ga sharri a cikin wata harkar wato a cikin rayuwar sai dai Allah ya ga sharri ne baki daya to kai ka zargi kowa sai dai ka zargi kanka. Allah ka kiyashe mu. Ɗayan Allah mu sanin cewa shi mummunan zato shi ne wato zuciya ta cika da mummunan zato a cikinta har ta zanta ta zama cewa wato harshe yakan yada wannan al'amura na wato wani da kuma gaɓaɓɓun da baki ɗaya suna kallon cewa wani na aikata ayyuka wanda suke marasa kyau ko kuma shi ne mutum ya tuhumi wato wani ko danginsa ko makusantansa da kuma sauran mutane a kan abin da ba kawai abin suke ba kawai da wurin zato ne ka sa a zuciyarka yake kallon wannan bayan kala da wannan abubuwa. Allah ka kiyashe mu. Allah yana cewa zai azabtar da munafikai maza da munafikai mata da mushrikai maza da mushrikai mata wanda suke nuna wato mummunan zato da Allah madaukakin sarki. Allah ka kiyashe mu. So da ka zato ko mummuna ko abubuwa munana a kansu yake. Allah zai fushi da su, Allah zai tsine musu albarka, kuma Allah zai musu tanadi na wutar jahannama. Wannan makoma mummuna ta munana. Allah ka kiyashe mu. Shin kuna da tole in ji Allah madaukakin sarki ba zai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuwa gare shi ba tare da mummunai wato Allah ya tsirtar da su zuwa wato a alihim abadan zuwa wato iyalinsu har abada. Wannan kuna kawata a cikin zukatanku sannan kuma kuna yin wato mummunan zato. Allah ka kiyashe mu. Mun Allah yake cewa wa kuntum qauman kula kun zama mutane da suke alakarku. Allah ka saba barkin su ba su da wani sani in ji Allah wa ma lahum bihi min ilmin. Ban san komai akan wasu abubuwa ba amma ba abin da suke yi in yattabi'una illa zan sai su da bibiyar zato ya zaci wannan mutumin banza ne ya zaci wannan barawo ne ya karɓi ne ya ci aikata ya ci aikatawa ai da kaga kaza ai kaza ne wani ma sai ya zato rantsuwa ya ƙara ranawa a kai wani ma ya ce kwani to Allah ka kiyashe mu. To da ka shi zato baya tabbatar da gaskiya kuma baya sa mutum ya samu ɗaukaka. Allah ka kiyashe mu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa ina gargaɗin ku da yin zato domin shi zato shi ne mafi ƙaryar zance. Allah ka kiyashe mu. So da ka zato haramun ne ba a san mutum ya aikatawa. Yan uwa akwai zato da mutum zai guda biyu. Akwai na farko shi ne wanda ya zato ka muna wa Allah zato. Allah ka kiyashe mu. Ka ce ai Allah ba zai ba gafara ba duk da kana aikata aiki wani kyara Allah zai yi gafara. Ai Allah yana gafarta komai abin da Allah zai gafartawa shi ne kawai mutum ya shirka da shi wanda kuma ya mutu bai tuba ba ya mutu har ya mutu ya tana shirka da Allah wanda Allah ba zai ba gafara ba amma da kuma mutum ya aikata ne ba gafara Allah zai gafarta masa sai dai kuma shi ne mutakar tuba na cewa kada ya fara aikata wannan abu kuma ya daina ya aikata kuma ya niyya kyakkyawan niyya akan wato na wannan abin da yake aikata mara kyau. Kuma idan da ce ai ni da samun lafiya a abada ba da samun lafiya ba a wannan kayan kuma da Allah ya kin sarki a haka na mutuna ma haka za ki tada kasance ba kai babu kaza ba rahama ba jin daɗi ba kaza wannan kai haka ka shiga gurin ubangiji Allah ya kiyaye mu. To wannan ba a so mutum ne
shi ne zato kai mutakarin da musulmi mummunan zato wanda a ringa kallon su a kan abin da ba shi suke aikatawa ba kuma kana cewa ai shi suke aikatawa wannan da cikin wani kwanon musulmai Allah ka kiyaye shi ka dora mutum abin da bai aikata shi ba in kai haka shi ma wannan zato ne wanda yake mummuna wannan su ne guda biyu ko sannan mutum ya dawa ke dinga tsawaita zance ma a kan waɗannan abubuwa ai kaza ka taba da labarai kaza da kaza kan wani abubuwan da mutum ba shi yake yi ba Allah ka kiyaye shi ko da saboda wani abu yake zuciya ko da mutumin da ya ce shi ba shi ban yi da ko ba na aikata kaza wani abin ka yi sai ka tabbatar da shi sai ka ta kama ai dole yana yi to wanda kuma ce sani za ba a jira ya Allah ka kiyaye shi sannan duk mutum da yake nuna zato abin da suke samun sa na farko ya cancanci tsinuwar Allah da fushin Allah to kun ji ba wannan kada ya isa mutum masifa wanda yake nuna zato da bayan Allah ya sani cewa a cikin wato iyalinsa ma sai ya samu wato matsaloli daban-daban Allah ka kiyaye shi domin zai kawo da gwanki a cikin gidan da suke zai kawo kuma rashin zaman lafiya sannan na uku ya samu wato wa matsayi wanda ke mummunan matsayi na wato abokantaka da shaidani domin shaidani da tura shi zuwa wato babban zunubi Allah ka kiyaye shi abu na hudu shi ne wanda yake mummunan zato ubangiji Allah ko in ce abin da ya samu na hudu wanda yake mara kyau shi ne wato a cuta ta zuciya da baki daya domin da shi kawai abin da yake a rayuwarsa ina ake laifi ina ne ake kaza ba shi da abu illa neman wato aibi da kuma da mutane baki daya don wani sanin cewa munafiki shi ne yake neman aibin mutane duk inda yana da ya nuna ya shiga da kallonsa sai ya kure ya wani abu zai aikata wani iri ko ya tafiyar ma idan canja ta sai ya shiga wani mutum wala ta rubuta alaƙa yana yi ko ba ta rubuta wala ne tutu ne mai amma saboda kawai zuciyar ba kyau sai ya nemo wani abu ya kafa ba maka shi ana yi kiyar shirin sai to wani shi wannan munafunci kenan kamar yadda malamai suka tabbatar shi ko mumini shine zuciyarsa take kubutacciyar zuciya ga dukkanin dan adam baki daya Allah ka ba mu kyakkyawar zuciya abin da yake samun mutum da mummunan zato abu na biyar shine babu amfani a cikin gaba da harkar ibadarsa domin saboda zaton da yake yi ma mummuna ga bayan Allah ka kiyaye shi don ba mu san dan Abbas Allah ya kara masa yarda yana cewa hakika ubangiji Allah ya haramta wa dukkan mummunai wato taba jininsu da dukiyarsu da kuma wato a wani ɗinsu mutuncinsu kuma kai musu mummunan zato ko wanda ne kyakkyawan zato a tare da kai yana kan mutum mummunan zato yana kallon wani kaza muna kallon wani kaza wani kuma hana yan mu so da haka Allah ya kiyaye shi wanda kuma suke yi muna addu'a Allah ya sa su dora ya kuma bayan Allah mu sani cewa daga cikin mutane akwai wanda suke nuna mutane wato muna zato da bayan Allah suna jingina musu abin da su aikata ba daga kan iyaye ko kuma wato mutum da babansa ma zai yi wa wani babansa ma zai yi wa wani ɗan wasu zai yi wa wani ɗan wasu zai yi wa haka kai kalli mutum zai shige ka ce ka gane ka kalli ɗan kuta ya shige ka ce mazanaciya ce kawai haka kuma wani halin mu ne ana yi ai kaza ko ka je ka ne mutum ma kai mata kana ta iya gane kai sai ka ɗebo wani shari ka jingina mata wannan abin zai tabbata to ka sani ba mu ne ba kai ba wallahi sai ka je lahira za ka tabbatar abin da aikata za ka girbe shi Allah ka kiyaye shi to da ka kuma ce yawa makwabcinsa ko kuma wani abokinsa ko dan uwansa ko kuma wani abokinsa na zumunta duk wani mutum idan ya wannan ya faɗa cikin halaka Allah ka kiyaye shi to da kan wani gaba zato ga ƴan uwan baki da ƴan uwa ko kuma mutum ya faɗa magana sai a juya masa ita ga abin da yake nufi amma sai mutum ya magana shi kadai sai ya canja magana kalli har aka samu mutum ya aje takarda a rubuta sharri kala a yi wani abubuwa a je a jefa mutum a sa mutane zato a cikin wato sun zakatar su na da bayan Allah to inda shi ma abin da mara kyau malamai sun tabbatar da cewa shi mai nuna zato wato ga baki daya ayyukansa baki suke yi sannan ko duk wani abu da yake aikatawa a kansa da abokansa ko da ɗan uwa kuma da suwaye za ka abin da ya riga ya yanke domin kwallon da gudun shi sannan kuma zai rana abokantakarsa da wata cewa da ba shi ba kowa Allah ka kiyaye shi ya ƴan koyar ba mu sani hakika da nuna zato ga ƴan koyar wato mazaje ne ko mataye ne ko ɗan na mahaifan mu ne mazaje ko mataye ko kuma da gwanin mu ne mazaje ko mataye ko ɗan ɗan uwanka
ko kuma wani an kusancin ka wannan ya zama to a samu wato yanke masa mutunta baki ya kuna ka shaidin ku mun zato a daina aikata domin sharri ne wanda yake babba. Allah ka kiyashe mu. Allah ya ta ka Qur'ani mai girma ya kuma kuma da gaskiya ga Allah da mutum sarki yaji tanibu katiran min zani wato ku nisanci mafi yawan zato. Allah ka kiyashe mu domin inna ba'd ism wato satin zato nan zunubi ne ya ku yawa ku da aikatawa ba shi da amfani ba shi da kyau. Hakika shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yana gaya mana cewa magana sai ya hana al'ummarsa mummunan zato ba gida ya ce kar mu aikata magana kansa yake cewa ina kashe da ku da yin zato domin shi zato shine wato mummunan ƙarya. Allah ka kiyashe mu. Imamu Nawawi Allah ya kara masa yarda yake ce al-waradu abin da shi ne wani zato shine wannan ayar albarka shine a mutum ya daina a hana wato aikata wani zaton ba baki ba ma a so ka yi balle ka ce ma ka aikata a yafe ma ko za ka wade da yi ɗan uwa ne da mai sanci wannan abubuwa domin kan sa mutum ya daure da shi ya zama mai yi da mutane ya zama mutum da yake mai annabi manci. Allah ka kiyashe mu. Ko da haka ya yi kuma ba musulmi lalle mai sanci wato zato a gare mu da ɗan uwanka ko ma ga mai kar ka dinga aikatawa. Ibn Musayyib yana da cikin manyan tabi'ai Allah ya kara masa yarda yake shi ma ya faɗi magana da ne abin da ya shafi wannan zato cewa ba shi da amfani sannan kuma tana aikatawa mutum zai fara cikin halaka a cikin harkar rayuwarsa baki ɗaya. Allah ka kiyashe mu. Don haka yan uwa musulmi mu san cewa shi mummunan zato cutuwa ce na farko mutum wato zai fada wato cikin mummunan niyya domin ne ka kullum niyya ce mara daɗi niyya ce mara kyau niyya ta take ba ita ake so dan musulmi zama da yanzu zama da kansa ba to da so ake kullum mu zama to masu niyya kyakkyawa a cikin zakatan mu dan kuma musulmin cewa sannan zai zama to in kana nuna zato zai zama to ka zama to cikin mutanen da wato suke dora fushi da kiyayya da kuma juya baya tsakanin mutane baki daya. Nuna zato yakan janyo kaskanci yakan janyo wulakanci ga ɗan adam. Allah ka kiyashe mu. Sannan yake sa mutum idan da ramin imani. Allah ka kiyashe mu. Kuma halayen da munafikai halayen da domin da Allah baya so kuma zai kai ka zuwa kushin Allah madaukakin sarki. Allah ka kiyashe mu da wannan halayya wata ke mara kyau. Allah sa mu yana aikata ta masu yi mana musu addu'a ubangiji Allah sa su daina yi. Kuma wanda ba su wasa yi Allah sa kan masu ne gurin ma baki daya. Ya ubangiji muna roƙonka abin da mutane ne da a wannan hurma mai albarka ubangiji Allah ba mu da baki daya. Allah kuma sa idan kuskure dai ubangiji Allah ka yafe mana ya ji zini Allah ka yafe mana baki daya. Dai kuma Allah ba mu dama da aikata a cikin Allah sa ka mu aikata. Ya rabbana salli wa sallim wa barik wa anzil wa azim wa akrim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa mawlana qurratuna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma anta alimu bi dhunubina faghfirha وأنت أعلم بإيدنا فانصرها وأنت أعلم بحوائجنا قدرها يا رب العالمين. اللهم يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا واعف عنا ويسر لنا وتقبل دعاءنا وتقبل أعمالنا وسدد ميزاننا ويمن كتابنا ويسر حسابنا ويسر أيوبنا وعامل خوفنا وارفع درجاتنا وقد حوائجنا واشف مرضانا وارحمنا وتقبل يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين